Assalamu alaikum. Yan uwa ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya saka. Wannan bidiyo ne na yanda ake creating wallet na Silsen ta hanyar Chrome extension nasu. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, liking da sharing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. So da farko za ka zo ka shigo cikin Play Store naka, sai ka zo nan wurin searching. In ka zo wurin searching za ka zo kai searching wata browser da ake ce ma Mrs. Gashi nan, ga browser nan Mrs. Browser. Idan ba ka da ita sai kai downloading ɗinta. Idan kuma kana da ita sai ka zo kai updating ɗinta. Za ka zo ka sauke ta. Already ne kamar yadda kuke gani ina da ita. So idan kai ba ka da ita, nan wurin da ya sa open za ka nuna ma install, sai ka installing ɗinta. Idan kuma kana da ita sai ka duba idan tana buƙatar updating, so sai ka yi. So bayan ka sauke ta za ka zo ka shigo cikin WhatsApp group namu kamar haka. Ga link nan na Chrome extension na ita wallet ɗin. So za ka zo ka kwafe shi kamar haka. Ga wanda ba sa cikin group ɗinmu, wannan link ɗin yana ƙasan description na wannan bidiyon. So bayan ka kwafi link ɗin, za ka fita ka zo ka shigo cikin ita wannan browser. Ga ta nan za ka zo ka danna ta haka. So in ka danna browser kamar haka, wancan link ɗin da ka ɗauko a group za ka zo kai pasting ɗin shi a nan wurin. Gashi nan. Yauwa. So in ka yi pasting sai kai searching. Gashi nan za ka danna search. So bari ya buɗe. Yauwa. So bayan ka yi searching zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan, ga wani wuri nan inda aka sa add to Chrome. Add to Chrome ɗin nan. Bari in yi zooming ɗin shi yanda za a gani da kyau. Yauwa gashi nan. Nan wurin za ka zo ka danna. Gashi nan za ka danna shi. So za ka jira ya gama wannan juyawa. Yauwa. Yauwa. So zai kawo ka, bayan yana wannan juyawan zai kawo ka nan. Sai ka zo ka danna OK ɗin nan. Gashi nan. So in ka danna OK, so za ka ɗan jira shi kaɗan. Yauwa. So in ka jira shi za ka ga nan ya nuna ma remove from Chrome. Yauwa. Sai ya nuna ma remove from Chrome ɗin nan shine yayi. So idan ya nuna maka haka, abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo nan ƙasa. Ga wani wuri nan sai ka zo ka danna shi. Gashi nan. In ka danna shi, so ga wani, ga nan inda aka sa Silsen secure email ɗin nan. Silsen secure email. Sai ka zo ka danna shi. Gashi. In ka danna shi zai kawo ka nan. So in ya kawo ka nan, abu na gaba da za ka yi shine sai ka danna skip ɗin nan kawai. Gashi. In ka danna skip sai ka danna yes. Yauwa. So in ka danna yes, so zai kawo ka nan. So nan idan kana so kai creating ɗin sabuwar wallet sai ka danna na farko. Idan kuma kana da wata wallet wanda take da passphrase kake so kai importing na wancan wallet ɗin a wannan sabuwar wallet ɗin ta Silsen, sai ka danna wannan. So bari mu danna create new wallet ɗin nan. Misali za mu yi creating ɗin sabuwar wallet. Gashi nan. Za mu danna create new wallet. In ka danna zai baka passphrase. Kun gani? Ga passphrase ɗin nan. Yauwa. Idan muka duba passphrase ne guda 24 kamar yadda muke gani. Ba passphrase bane 12, mai 24 ne wannan. So wannan passphrase ɗin na nuna shi ne saboda ba wai da shi zan yi amfani ba. Yauwa. Ga dai wanda suke so su creating ɗin sabuwar wallet ne. Yauwa. So gashi nan. Bayan ya kawo ka nan, ka tabbatar wannan passphrase ɗin ka kwafe shi da kyau ka ajiye shi. Idan ka kwafe shi ba daidai ba, so nan gaba in ka je za ka yi importing ɗin shi a wani wuri ko za ka dawo da wallet ɗinka ba zai yiwu ba. So mutum ya tabbatar ya kwafe shi, ya ajiye shi a ƙalla wurare daban-daban kamar guda 3. Yauwa. So za ka iya screenshot ɗin shi. Yauwa. Ka je ka ajiye shi ko ka rubuta shi duk dai yanda kake ganin idan ka yi shi ne ya yi maka daidai, so sai ka yi. So bayan ka zo ka kwashi passphrase ɗinka a nan, sai ka zo ka danna nan wurin. In ka danna sai ka danna nan inda aka sa next set pin ɗin nan. Sai ka danna shi.
sai nan za ka zo ka sa pin wanda za ka ringa buɗe wallet ɗin guda 6 idan kana so. Yauwa bari in sa pin. Yauwa so ga shi nan na sa pin ɗina kamar yadda kuke gani. So kamar yadda na faɗa muku wannan wallet ɗin ni ba da ita zan yi amfani ba. So na dai creating ɗinta ne kawai domin a guiding mutane yadda za su je su buɗe nasu. So bayan ka sa pin ɗin za ka iya sa pin ɗin fiye da 6 amma ba za ka sa ƙasa da 6 ba saboda minimum 6 digit suka ce sai ya kai guda 6. In ka sa sama da 6 ya yi. So sai ka zo ka danna create wallet ɗin nan. Ga shi nan create wallet. Shi kenan kun gani mun yi creating wallet. Yauwa mun riga da mun yi creating wallet wanda idan muka duba za ku ga shi nan still send token. Ga shi nan idan muka duba sannan nan idan muka duba suka ce on initialize wato bata fara aiki ba kenan wannan wallet ɗin. So idan kana so ka yi activating ɗinta za ka iya kwafan wallet address, ga wallet address ɗinka nan. Idan ka kwafa so za ka iya turo ice kaman guda 2 ko ice dai ɗan kaɗan. So wannan turo ice ɗin akwai wanda suka ce min in aka ɗan tura ice kaɗan so shine an yi activating ɗin wallet ɗin. So amma dai ban gwada ba. Yauwa in wani zai iya gwadawa so sai ya gwada. Wannan dai bidiyo ne na yanda ake creating na ita wallet ɗin. So wannan shine insha Allahu. Yauwa in akwai wani ƙarin bayani nan gaba so insha Allahu za mu yi. Allah ba mu sa'a.